Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je kasar Canada ta ƙara tsananta yakin kasuwanci tsakaninta da Amurka. Kasashen Iran da Oman sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta amincewa da buƙatar barin jiragen wucewa ta mashigar Hormuz. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar umarnin ƙaddamar da aikin ceton waɗanda 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Masana sha'anin tsaro a Najeriya kuwa sun fara tsokaci kan horon da sojin Amurka ke baiwa na Najeriya kan dabarun yaƙi, inda suka ce abu ne mai kyau. So ci gaba ne da wannan tsari da ake na taimakon da su sojojin Amerika za su yi ma sojojin Najeriya a inda suka nuna cewa suna da bukata. Wato har da ma yadda idan kamar soja ya je wuri da babu ruwa, ya zai ɗauki ruwa mara tsafta ya gyara shi ya zama ruwan da zai sha. Amma kafin rahotannin bari mu fara da labaran duniya. Kasar Canada ta tsananta yakin kasuwanci tsakaninta da Amurka bayan mai da martani kan sabon matakin da ta dauka na haraji iri daya da wanda Amurka ta lafta mata. Ministan kudin kasar Francois Philippe Champagne ya ce harajin zai kama daga kashi 15 zuwa 50 cikin 100 na kayayyakin. Ya kuma bayyana matakin zai shafi fannin tama da karafa da madara da kayan latironi wanda za su fara aiki ranar 8 ga watan Satumba mai zuwa. Canadians will meet the moment. And as the Prime Minister has said, we will support our workers. Mr. Champagne kenan ke cewa 'yan Canada na kallo, kuma kamar yadda Prime Minister ya faɗa, za mu tallafa wa ma'aikatanmu da 'yan kasuwarmu da masana'antunmu da duk abin da ya dace ba tare da gajiyawa ba. Gwamnatin Canada ta kuma ce za ta fara neman sabbin abokan hulɗar kasuwanci da kuma ƙarfafa waɗanda take da su. Kasashen Iran da Oman sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa da suka amince da buƙatar barin jiragen dakon kaya su wuce ta mashigar Hormuz cikin aminci. Kasashen biyu da ke fuskantar mashigar ruwan sun kwashe makonni suna tattaunawa kan yadda za a shawo kan wannan matsalar. A ziyarar da ministan harkokin wajen Oman wato Sayyid Badr Abu Sa'id ya kai Tehran, sun gabatar da daftarin yarjejeniyar da suka cimma wadda ta hada da buɗe hanyar wucin gadi ga jiragen dakon man. Sanarwar na zuwa ne kuma a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ya sanar da an cire duk wasu nakiyoyin ƙarƙashin teku da aka sanya a mashigar ta Hormuz. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna damuwa kan yadda karfin tuwo sojojin Isra'ila ke amfani da ɗaya daga cikin cibiyoyin majalisar da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ke amfani da shi a gabashin birnin Kudus. An da ambato Mr. Guterres ɗin ta bakin mai magana da yawun shi, yana cewa harabar cibiyar mallakin Majalisar Ɗinkin Duniya ne da ba su da ikon shiga. Tun da fari dai dakarun Isra'ila sun fara fitar da Falasɗinawa daga cibiyar, wadda aka kafa ta tun shekarar 1952 da kuma take baiwa sama da Falasɗinawa 300 horo a kowace shekara, wanda ke zaune a yamma da gabar kogin Jordan. Gwamnatin Isra'ila dai ta nana ta zargin cewa hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana baiwa 'yan kungiyar Hamas kariya, zargin da suka musanta. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar umarnin ƙaddamar da aikin ceto na waɗanda 'yan bindiga suka sace a jihar Neja a makon da ya wuce. Kawo yanzu dai babu takamaiman adadin waɗanda aka sace a harin da aka kai masallacin Juma'a kuma a ranar Juma'a a ƙauyen Fanya da ke ƙaramar hukumar Bargu ta jihar. President Bola Tinubu has condemned last week's mass abductions in Niger State, calling the attack cowardly. Wakilin BBC ya ce shugaba Tinubu ya Allah wadai da sace mutanen da aka yi a makon jiya da kiran harin na matsorata da kiran jami'an tsaro su kubutar da su. Waɗanda suka kubuta dai sun shaida BBC cewa 'yan bindigar sun sace ɗaruruwan mutane a harin da suka kai kan ƙauyuka 4 na Borgu. Wani jami'i kuma ya ce mutum 40 'yan bindigar suka kashe a lokacin wannan harin. Ana ci gaba da tsare tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Liberia Joel Howard Taylor
bayan gurfanar da ita gaban kotu kan zargin safarar muggan kwayoyi da wasu laifukan. A yau talata ne dai aka ta ta zuwa babban gidan kasan birnin Monrovia bayan zaman kotu na yau. A ranar Larabar makon da ya wuce ne kuma aka fara tuhumar Miss Howard wato Taylor bayan cafke ta da jami'an tsaro suka yi a filin jirgin sama na kasar. Ana kuma alakanta matar tsohon shugaban kasar Liberia Charles Taylor da hodar Iblis inda jami'an tsaro suka kama a watan da ya wuce wadda kudinta ya kai darajar dala miliyan 300. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Jalla yanzu kuma sai rahotanni inda zamu faro daga Canada. Kasar ta ƙara tsananta yakin kasuwanci tsakaninta da Amurka bayan mai da martani kan sabon matakin da ta ɗauka na haraji iri ɗaya wanda Amurka ta lafta mata. Ministan kudin kasar Francois Philippe Champagne ya ce harajin zai kama daga kashi 15 zuwa 50 cikin 100 na kayayyakin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Sabbin harajin da Kanadan ta sanya zai shafi kayan noma na Amurka da madara da takardu da na'urorin lantarki da sauran kayayyaki, inda harajin zai fara aiki daga ranar 8 ga watan Satumba, inda za su karu daga kashi 15 zuwa 50 cikin 100. Tun a baya, Kanada ta ƙara harajin ƙarafa da aluminium da kashi 25 cikin 100, wanda yanzu zai karu zuwa kashi 50, daidai da harajin da Washington ta ƙaƙaba mata. Jami'ai a Kanada sun jaddada cewar matakin da suka ɗauka ba wai don tara kuɗin shiga ba ne, sai don kare masana'antunsu na cikin gida. Sannan sun ce ko da nan gaba ƙofarsu a buɗe take na sake koma teburin tattaunawa da Washington idan al'amura suka sake tsananta. Ministan kuɗin Kanada ya bayyana matakin a matsayin wani ƙalubale da ba a taɓa ganin irinsa ba da aka sanya wa ƙasar tasa ba. Harajin na Donald Trump ya jawo martani mai kaushi daga wasu 'yan siyasar Kanada. A Amurka kuwa 'yan jam'iyyar Republican sun ce ba harajin a daidai wannan lokaci bai dace ba, kuma yana iya ƙara ta'azzara al'amura a daidai lokacin da zaɓukan rabin wa'adi ke karatowa, baya ga hawar farashi da tsadar rayuwa da masu zaɓe ke kokawa da shi a kai, yayin da kuma masu zaɓe a wasu jihohin da Kanada suka dogara kan harkokin kasuwancinsu. Sanata Susan Collins, wadda ake gani tana cikin waɗanda suka fi fuskantar haɗarin rashin nasara a wannan zaɓe, ta riga ta saba da ra'ayin shugaban ƙasar game da tasirin waɗannan haraje-haraje ga masana'antu. Kanada ta ce a shirye take ta koma kan teburin tattaunawa, amma Donald Trump ya ci gaba da nuna fushinsa a kafafen sada zumunta, inda ya bayyana ta da mai ji da kai. Sai dai a halin yanzu babu alamar cewa ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu za su ja da baya a wannan rikici mai cike da zurfaffar gaddama da ke ƙara tsananta. A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan shirin ya nufi Najeriya, sojojin Amurka sun fara horar da jami'an sojin Najeriya kan amfani da jiragen sama marasa matuƙa da kula da waɗanda suka jikkata a fagen daga da sauran dabarun aikin soja na musamman a wani yunkuri na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Ana dai gudanar da wannan horo ne a wani sansanin soji da ke jihar Bauchi a arewacin Najeriya a ƙarƙashin shirin haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Shirin na da nufin bunƙasa ƙwarewar sojin Najeriya da kuma inganta shirin ko ta kwana domin yaƙar matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar wannan ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Rundunar sojan Amurka mai kula da nahiyar Afirka wato AFRICOM ce ta bayyana hakan a cikin rahoto da ta fitar. Rahoton ya ce shirin horon ya kumshi dabarun ceto rayuka da kula da waɗanda suka jikkata a fagen yaƙi da sanin makamai da yadda ake amfani da su da sauransu. Wani babban jami'in rundunar sojan Amurka, Captain Gabriel Van Gold, ya ce sun gabatar da shugabannin rundunar sojan Najeriya zaɓuka da dama na horo inda suka zaɓi waɗanda suka fi dacewa da buƙatunsu. Group Captain Sadiq Garba mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya ya kuma min ƙarin bayani game da wannan horo. Shi irin wannan shiri yana danganta ne ga irin buƙatar da ita Najeriya ta nuna ma Amerika cewa sojojinmu suna da wani ɗan gibi a cikin nasu training ɗin, so sai su nuna musu cewa ga wuraren da muke son a taimaka mana. Haka ake yin irin wannan yarjejeniya. To kuma abin da muke samu a bayanai yanzu irin wannan horon da suke musu horo ne wanda ya hada da jirage mara matuƙa da kuma horon idan an jima sojoji ciwo ko an samu wani abin nan ya za a fito da su daga wurin yaƙi, ya sojoji za su yi amfani da bindigoginsu kamar kilinin ɗin bindigan yadda za a aje bindiga da sauransu. To irin waɗannan shine wanda sojojin Amerika suke ma sojojin Najeriya a nan Bauchi ɗin.
so ci gaba ne da wannan tsari da ake na taimakon da su sojojin Amerika za su yi ma sojojin Najeriya a inda suka nuna cewa suna da bukata, wato har da ma yadda idan kamar soja ya je wuri da babu ruwa ya zai ɗauki ruwa mara tsafta ya gyara shi ya zama ruwan da zai sha, duka yana cikin wannan training ɗin da suke musu yanzu a wannan abuci din. A baya dai akwai rukunin farko na sojojin Amurka da aka tura Najeriya, sai dai baya gare su Amurka ta sake tura wani rukuni. A cewar Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, akwai dalilin hakan. A bayanan da na samu daga gefen nan Najeriya da kuma gefen ita rundunar sojan Amerika wadda take zaune a Afirka shine wato wannan abin da ake a Najeriya kashi biyu ne. Akwai kashin farko na sojoji da suka zo su taimaka wurin yaƙi da 'yan ta'adda, kashi na farko kenan. Sannan akwai wani kashi na biyu wanda su kuma waɗannan suna koyarwa ne, wato horarwa suke bayarwa. To waɗanda aka yi maganin cewa sun tafi a lokacin nan waɗanda suka zo taimakon yaƙi da 'yan ta'adda ne. Yanzu wanda suke zaunan su kuma su ne masu horo. Tun da aka fara yaƙin nan wani lokaci sojojin su ci galaba, wani lokaci su kuma abokan gaba su ci galaba. So haka dai tafiyan take yi. Idan mutum yana so ya ce akwai wani ci gaba da aka samu da zuwan 'yan Amerika din, za a ce sun ƙara ma sojojin mu ƙarfin gwiwa. To amma lakace tafiya ce a ɗan yi gaba a yi baya, ɗan yi baya ga baya a yi baya, har kuma muna fatan Allah ran zai kawo mana ƙarshen wannan abin nan. Baya ga koyon sabbin dabaru da fasahohin soji, AFRICOM ta bayyana cewa horon haɗin gwiwar na da nufin ƙara danƙon alaƙa da fahimtar juna tsakanin jami'an sojojin ƙasashen biyu. Wannan sabon horon na zuwa ne makonni kaɗan bayan rundunar sojan Amurka mai kula da nahiyar Afirka ta sanar da janye mafi yawan sojojin Amurka da aka tura Najeriya domin wani takamaiman aikin yaƙi da ta'addanci, yayin da take ci gaba da haɗin gwiwar musayar bayanan sirri da tsaro da gwamnatin Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci hukumomin Najeriya su gaggauta ceto masallatan nan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su yayin da ake sallar Juma'a a garin Fenya da ke karamar hukumar Borgu ta jihar Neja. Kungiyar ta ce maharan sun yi awon gaba da mutum 80 yayin harin, mako guda bayan an kai makamancin hari irin wannan a jihar Sokoto inda aka kashe wani limami tare da masallata. Malam Isa Sanusi shine shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ahmad Kabo Idris. Ya kamata gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, ta ɗauki matakai na gaggawa na ganin cewa an kubuto waɗannan mutane kusan 80 da suke hannun waɗannan 'yan bindiga, sannan a maida su ga iyalinsu cikin aminci, sannan a yi bincike a gano su waye waɗannan mutane, me yasa suke kaiwa wurin ibada hari. Wannan abin ya faru ne mako guda kacal bayan irin wannan hari da aka kai a wani ƙauye a wata ƙaramar hukuma a jihar Sokoto a waccan Juma'ar, inda aka kashe wani limami sannan aka kashe wasu masallata shi ma a masallaci. To ya kamata gwamnati ta shawo kan matsalar a gano su waye ne suke wannan aikata wannan abu. To kamar ku me kuka fahimta kan abin da ya faru haka? To mu abin da kuma za su ci gaba da yi idan har ba a taka musu birki ba. Gwamnati ta nuna cewa ita hukuma ce kuma a tsire take ta kare dukiya da rayukan jama'a. Duk wuraren da ake tunanin cewa irin wannan abubuwan za su iya faruwa, kamar wannan karamar hukuma ta Borgo wadda take fama da matsalolin tsaro iri-iri, kamata ya a ce akwai matakan tsaro na musamman da bayar da za a yi ko mutum uku ka ɗauka ka fita da su ka salwanta. To amma ku kamar ba ku gamsu ba ne da matakin da mahukunta ke cewa suna ɗauka don ganin sun ceto waɗannan mutane cikin ƙoshin lafiya? Gamsar da mu ba wani matsala ba ne, abin da muke so a gamsar da jama'a. Kuma gamsar da jama'a shine mu ji cewa irin wannan abubuwa sun daina faruwa, ko kuma an yi yunkurin yi a jami'an tsaro sun dakile shirin. Shine kawai gamsuwa, ba wai wani abu ba. In ba a yi ai ba za mu yi magana ba. Abin ya rika raguwa ba ya rika karuwa ba. Baya ga waɗannan mutane akwai da dama da ke hannun 'yan bindiga. Kana ganin wannan kira naku akwai wani sauyi da zai kawo? Duk da raunin gwamnati muna kyautata mata zato, shi yasa ba za mu yi shiru ba, kuma ba za mu daina yin magana ba. Ba za mu daina kiransu cewa su yi aikin da suka rataye Alƙur'ani ko Bible suka ce za su yi ba.
kamata ya a kare rayuwar duk ɗan Najeriya, da wanda yake zaune a ƙauye, da wanda bai da galihu, da wanda bai da kosisi, duka rayuwarsu darajar su ɗaya ne. Ya kamata a kare su. Mu abin da muke fata kenan. Kuma wannan kiraye-kirayen ba za mu daina ba, ko da kuwa suna fadawa a kan kunnen ƙashi ne, za mu ci gaba da yi har sai Allah ya kawo mana gyara, kuma an kare rayuwar mutane suna rayuwa a cikin aminci insha Allah a ƙasar nan. To takamaimai ku yanzu me kuke so? Gwamnati ta yi tunani, ta sake shiri, ta gaya za ta yi ta hana irin waɗannan hare-hare. Sannan kuma a tabbatar da cewa an kubuto da waɗannan mutane a cikin aminci, kuma ba da jimawa ba. Domin idan suna tsare a hannun 'yan bindigan nan, ana azabtar da su da yunwa, sannan mata ana musu fyaɗe, ana cin zarafinsu. To duk kwana ɗaya da suka yi a hannun 'yan bindigan nan, wani bala'i ne suke kwana a cikinsa da ba ɗan adam da ya kamata ya kasance a cikinsa. Malam Isa Sanusi kenan, shugaban kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya. To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. 8 saura kwata ke na gwagwan GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar musulmi da dama ne a faɗin duniya ke bikin zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana bikin maulidin ne a duk ranar 12 ga watan Rabiul Awwal na shekarar Hijira, inda kasashe da dama kamar Najeriya hukumomi ke bada hutu. Wakilinmu na Kano Zahraddin Lawal ya haɗa mana rahoto daga Kanan. Yau rana ce ta shagulgula da karatun Ƙur'ani da sira da jerin gwanon 'yan makaranta da tarukan gabatar da jawaban alheri, kai har ma da kaɗe-kaɗe albarkacin zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta. Malaman addinin Musulunci na bayyana cewa irin wannan rana ta haihuwar fiyayyen halitta sukan mayar da hankali wajen gabatar da lakcoci akan darajoji da nagartattun halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin al'umma su yi koyi. Malam Tijjani Umar Zango ya yi min ƙarin haske game da ɗimbin alkhairan wannan rana. Shi girman falalan maulidi ina nuna farin ciki da kewayowar ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi samuwar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani alkhairi ne wanda ya game duniya har da lahira gaba daya. Saboda haka bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan dare to babban alkhairi ne da Allah ya sako shi a